in dai ki mintini linzami na kin jamini ba zan saki da na sani ba kana kishi na sani kuwa in dai kai mintini ragamata kai ke jamini ba zan saki da na sani ba. Tabbacin kin rage a ƙasan inuwar ki zan fake ba zan taɓa yin kukan rashi ba a kawai na kin isar mini kulawa ta kin mini ko makiya za su fara mini a kan ki ba zan ko guje ba. Babu ke ba farin ciki ke kike yayan bakin ciki in ban ganke ba har kuka nake ba zan jure dogon rashi ba. Sure.